Ina fatan dukkanin amincin Allah da rahamarsa da kuma ɗaukakarsa su tabbata a gare ki a daidai wannan safiya, da fatan kin tashi lafiya. Na so a ce a wannan safiya ina da dukkanin cikar iko da mallaka da kuma mulki a hannuna. Kawai zan yi abubuwa wasu guda 3 ne ko kuma 4 idan ba su wuce sun kai 5 ba. Abubuwan da zan so in yi a wannan safiya kawai in nuna ma jama'a irin kuskuren da suke yi na rashin faranta ma abin da suke so a kowace ranar safiya. In nuna ma jama'a kuskuren da suke yi na wajen kallon abu ƙayatacce a cikin idanunsu kamar yadda nake kallon ki a wannan safiyar. Sannan in nuna ma jama'a cewa rashin kyautata ma abin da kake so a kowace safiya kuskure ne. Na tabbata kin tashi cikin ni'ima wadata, shi ne ya sa ni miki wannan saƙon a yau. Ina fata wannan ni'iman da rahama da kika tashi da shi akan fuskanki zai kasance tare da ke har zuwa faɗuwar rana. Sannan kuma kar ki manta, shi kanshi faɗuwar ranar wani ado ne da Ubangiji ya saukar wa dukkanin ɗan adam domin ya huta. Idan kika kalli duhu za ki ga taurari a cikinsa, sannan idan kika kalli gefe za ki ga zara wanda take ƙara wa taurarin ado. Ki kwatanta shi da irin halittar fuskanki a duk sanda kika yi murmushi. Shi ma wani abu ne da ya kasance za mu iya kiran shi da zaren da ke ƙara wa taurarin ado da kwalliya. Ado da kwalliyar da kika yi lokacin da gari ya waye wani haske ne da Ubangiji yake samar mana mu 'yan adam domin mu kasance tare da shi mu gani. To me zai hana idan kika fita saura ba su kalli fuskanki a matsayin wannan hasken ba? Ki haskaka musu fuskanki da wannan murmushin naki, sannan ki kalli abin da ya fi komai ƙarya a duniya, wato madubi. Zai baki wata amsa guda ɗaya. Amsar da zai baki shine kina da kyau. Ubangiji ne ya yi ki haka. Ki wuni cikin ƙoshin lafiya. Ina matuƙar ƙaunarki.